motar nan. Kai. Malalla. Idan da rantsi da Allah ina ko wanda zai wanda kai ayo Allah ya tsine mu albarka. Allah yau sai ka bani kuɗi na. In ba sai ka bani kuɗi na ba Allah ya tsine mu albarka. Haba Alasan. Hauka ake. Haba Alasan. Tutani. Ai malam Alasan ban taba tunanin ni da kai akwai wani wanda zai je shirye kitimurmura a zo a shiga tsakanin mu da kai ba. To. To. Ni ban ji daɗin abin da kai mun ba. Ba ni kuɗi na. A koda yaushe Alasan ina so ka fahimce ni. To. A koda wannan lokaci ina so ka fahimce ni. Ita rayuwar nan fa abin duniya kudusin fana'un ne. Me yasa muke mantuwa mu yayan adam? Haka ne. Allah sai ka bani kuɗi na fa. Allah sai ka bani 300 na. Hauka ake. Yau sati guda kenan da baka aro. Sati guda dama gidan ka zance. Allah gidan ka zance yau ko ni ko kai. Allah in ba sai ka bani kuɗi ba Allah ya tsina. Hauka ake. Hauka ake. Na ara maka 300 ka sai ohun gero. Kuma sannan ni ka zo gida na kullun yunwa ake yi. Gari je na siyo. Me ɗakin nace ba ci ba. Allah sai ka bani kuɗi na yau. Haba malam dan Allah dan Annabi ka daga min kafa. Ba ni kuɗi na. Allah sai ka bani kuɗi na. Dan gausin dan Allah ba zan yadda ba. Dan gausin dan jasin dan kudura da irada ta yago. Illa da shage. Ka bar ganin ka ka tunane Allah ba zan Allah sai ka bani kuɗi na. Sai ka ce buhun garin kwaki. Yanzu ya kake so. Kuɗi za ka bani kawai. Allah ya ka ban kuɗi na. Ai kawai kai hakuri. Haba. Wani ai kai kisa ai. Ai kai kisa. Sai na kisa ko kuma kai kisa. Wai ba dai kudin ka ba dai magana ce akan 300 ka ba. Kaga da kasa. To sai zaka bani. Wai. Yau zan baka? Ai lokacin da zan baka sai lokacin da ka ƙara zuwa karfin ka ya kawo ka zo a sha. Ai ni ba sakara da kwari haka ba. Yanzu je ka. Kai karo. Kudin naka an cinye. Allah ya isa. An cinye kudin. Allah ya isa. Mutanen banza mutanen. Dama ku ne wannan barayin na Lagos. Allah ya isa barayin Lagos. Je ka. Allah ya isa. Allah ya isa. Haka Allah ya isa. Mutanen banza mutanen mu kai da kana ganin karfin ka zai bace ka ne har a zo a dinga hada ka da Allah da Annabi ana hada ka da Allah da ma'aikinsa kana kin hakura to ka je na cinye kudin naka